Aiwa, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh masoya. Sunana an fara yaro a cikin sabon wannan fim ne dogon zango ma'ana Jabir Mugun Bawa. Sabon fim idan an fara yaro a cikin YouTube channel mai suna an fara mai bazata. Insha Allah mu a ɗauka fim ɗin Jabir Mugun Bawa. Sai da ku masoya ku shiga YouTube mai suna an fara mai bazata. Ku danna alamar karrawa ku yi like ku yi subscribe a nan za ku samu sabon bidiyo kamar za mu dora a cikin kwana wannan insha Allah in Allah ya so yadda sai da ku masoya. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masha Allah, cikin wannan group tim da mun fara na bazata, to Allah ya samu fara lafiya kuma ƙari lafiya. Allah ya fara mana su masoya. Allah ya sa wannan ƙasa na Cote d'Ivoire wannan abin da mun fara yi, Allah ya sa shine wanda 'yan Nijar za su fara alfahari da mu. Mu abin da muke yi muna yi kaɗan ba a ciya gaba ɗaya ka iya, sai da kaɗan za ka iya. To Allah ya sa mu duka mu zama ƙwararru. Allah ya sa kuma mu yi haske wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, mu yi haske da Allah. Abin da muke yi addu'a kenan da mutane. Allah ya ƙara mana masoya, duk kowa da kowa mu masoyanmu ne insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi jama'a masu kallon yau da kullum. Lalle tsari gashi mun fara kaya mazaje, kuma Allah ya tsari gaggada da yadda ake so insha Allah. Sai da kuma soyayya kun zo insha Allah YouTube channel mai suna an fara mai bazata insha Allah a kwanan nan. Sai da ku ina godiya.